soyayya da kiyayya wanne ne fiye a duniya? Saboda na fara tunanin kamar babu mai sona a duniya. Ina son ka, ina tsananin ƙaunar ka. Duniya tana bani tsoro, Jamila. Lalle kana son wannan kyakkyawar ƴarta. Ko ciniki ba ba har ka amince. Ni maraya ne, amma ba ragon maraya ba. Tun na ƙarami nake rike da kaina har yau na koyi sata, fashi, ta'addanci. Duk wani abu da zan yi in ci da kaina ina yin sa. Ina girma, ina ƙara ƙwarewa a wajen sana'ata ta sace-sace. Na zama cikakken ɗan fashi. Nakan kashe mutum bana jin komai a zuciyata. Da isa ba koyi aiki mai kyau ba, koyi halin ɓera wato kamsata. Kana kwance kana yaro jariri na tara kuɗi. Kada ka mutane da. Na rasa da Allah Alhaji ba laifi na bane. Kana ganin mutane ko karisma ba tare da su da looking irresponsible ba kayan arziki ka ba su rigo gida. Dan ka dade ni ma wallahi dan naga da ida sani ne. Ka fillo, me wannan? Bindiga. Ka san tafi kibiya ko? To saboda haka ka aje ta. Idan ka faɗa mini gaskiya ka tsira, in kuma ka faɗi ƙarya to ni da kai ne. Ina neman wata yarinya ne yar shekara 10 zuwa 12. Ka ganta? A radon Allah ban ganta. Where is the girl? Ahmad, reaching your way soonest.